inna ilaihi raji'un. Shi a gida nake. Bakare baguwa kin ajiye shirin ki gona zai zama alkhairi ki sanya lura da waiwaye ga shawara ta ki juya ki fice don gujewa shan wuya fansa na kagara ni ba uwa ta watan tara zancen da zana jaddada ko bala'in zafi na man gyada sharri na ya wuce miliyan guda duk sakwanni sukan hawan ƙudiri na bakar baƙuwa Bakare baguwa Baiwar Allah ke Bakare baguwa Bakare baguwa mai tada hankalin mai nasuwa abin tambaya wace ce bakare baguwa
bakare ba kuwa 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 mai tada hankalin mai nasuwa abin tambaya wace ce bakare ba kuwa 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 Ikon Allah. Ke, wanda yake nema ne? Me yake nema a gurina? To wallahi baki isa ba. Tun da nan ba gidan ubanki bane ya tashi ki fita. In wallahi baki tashi kin fita ba zan kira ga yara su rike saman ke. Daga ina? bakare ba kuwa Ikon Allah. bakare ba kuwa mai tada hankalin mai nasuwa Ke! Da ilahi, wallahi da ilahi, baki isa shiga man ɗaki ban saki ba fita! Fita na ce! Daga ina? Wace ce ke? bakare ba kuwa bakare ba kuwa bakare ba kuwa mai tada hankalin mai nasuwa Ke, wai shin ke wace ce da za ki shigo man gidana ba tare da izini na ba, kuma sannan ina maki magana kina man kallon banza. bakare ba kuwa bakar aniya wanda duk gidan da na cinkara ki sharri da mugunta ba mai iya dakatar da me ta sauka yan uwa ni makirar mace ce wadda ko ɗan yana tsoron makirci shirin ta yayi kololuwa ni muguwar mace ce wadda babu digon tausayi a cikin zuciyarta babu mai iya dakatar da ni ga duk wanda na cinkara kan mugunta ta ko ba na sallama a duk gidan da na cinkara da shi da masifa da annoba da rashin kwanciyar hankali Da alamun kin yi batan hanya, domin ku wannan ba gidan drama ba ne, kuma ba gidan shirya fina-finan Hausa ba ne. Amma kin san me? Da za ki yi fim, wallahi za ki yi kasuwa musamman yadda kika iya zaro kalamai ɗaya bayan ɗaya. mutane da yawa suna faɗa min zan yi kyau da wasan kwaikwayo amma sai dai kash bambanci na da su wasan kwaikwayo suke ni kuma duk abin da zan yi da gaske nake musu. Ikon Allah, ni Husna. Ke bakar ba kuwa, bari ki ji in gaya maki. Duk abin da kika zo da shi gidan nan daidai nake da ke. Kuma bari ma in gaya maki. Kin ga wannan acting din naki? Ba zai yi tasiri. Saboda kallon fim da kike yi, yasa kike ɗaukar wannan tamkar a fim? To wannan da gasken gaske ne. Domin kuwa ni duk abin da zan yi da gasken gaske nake yi shi. Lallai kura ta yi lafiya da har karnuka za su shigo fadar ta su yi wasa.
ba tare da fargaba ba. Lallai baki san kowa ce ni ba. Babu wanda ya fi ni sanin ki a duniyar nan. Har ta iyayen ki za su gaya min ko ke wace ce. To, wata sabuwa. Ma'ushi ne sunan da 'yan ƙauyen ku suke kiran ki da shi. Duk da kin waye ba kya son a kira ki da suna. Ke 'yar ƙauyen Mashi ce da ke jihar Katsina. Sannan sunan mahaifinki Bello Bamana. Ya kasance mai son karatu wanda shi ke ƙarfafa miki gwiwa har kika gama Government Girls Secondary School Mashi. Har kika yi kandi a Government Girls Secondary School Mashi. Bayan kin gama, wani ɗan uwan mahaifinki, watan Habibu, ya zo miki da maganar aure. Amma kika ce karatu kike so, dan ko bai miki ba. Ma'u kin samu admission a FCE Katsina, a inda kike karantar biochemistry. A nan kika faɗa soyayya da masoyinki, wanda ya jawo maƙiyinki a baya. Wato Yahaya. Dan shi ne silan jawo miki barinki makaranta sanadiyar cikin da ya jawo miki, wanda ya jawo sanadiyar rabuwarki da kowa, wanda ko shi kanshi kuwa ya guje ki. Ke, wa baki wannan labarin? Bakare ba kuwa. Bakare ba kuwa. Kina mamaki ne? Ai bai kamata ki yi mamaki tun a farkon fim ɗin Bakar Bakuwa. Ba ki ji komai ba. This is just the beginning. Me ya kawo ki wurina? Kuma me yake bukata a gare ni? Kafin a baki an san nan, ya kamata ki tarbi bakuwarki da kyau, ba wai ki tsare ta da tambayoyi. Baƙonka annabinka in ji Hausawa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu girmama baƙon. Don haka ki yi ƙoƙarin kawo girki kafin na ci gaba da zayyano miki. Ya haƙuri, ina zuwa jira ne. Wace ce wannan? Anya ba zan ɗauki mataki a kanta ba, da dukkan alamu da mummunan nufi ta zo gare ni. To me zan yi mata ma? Ko na kira a zo a kama ta ne? Wannan ɓoyayyen sirrin nawa a kan harshenta, ko kuma na kashe shegiya ne ma na huta? Tunanin ki dama shi ne ki kashe ni? Kafin ki kashe ni ba na kashe. ki juya ki fice don gujewa
watan tara zancen da zana jaddada ko bala'in zafi na man gyaɗa sharri na ya wuce miliyan guda duk sakwanni sukan hawan ƙudiri na bakar baƙuwa da baƙuwa muguwa ce mara tausayi mutunci ko aljan ta sakan